Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar kula da tsarin inshorar lafiya ta jihar Kano ta kaddamar da wani sabon tsari domin inganta samun kulawar lafiya ga masu sana'ar fina-finan Hausa wato Kannywood. An bayyana shirin mai suna Kannywood Abba Care Initiative a karkashin ajandar ci gaban harkokin lafiya ta gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Jaridar Leadership ta rawaito cewa shugaban kungiyar Dr. Rahila Aliyu Muktar ce ta kaddamar da shirin yayin wani taron faɗakarwa da a gudanar a hedikwatar hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Dr. Rahila ta ce shirin ya zo ne domin yabawa gudunmawar da 'yan Kannywood ke bayarwa wajen wayar da kan al'umma, bunƙasa al'adu da kuma ci gaban zamantakewa. Ta ce manufar shirin ita ce tabbatar da cewa marasa galihu a cikin masana'antar fina-finai ba su rasa damar samun ingantacciyar kulawar lafiya ba. Shugabar ta kuma sanar da cewa an yi wa wasu fitattun membobin Kannywood guda 8 da ke fama da matsananciyar rashin lafiyar rijista nan take karkashin shirin ajandan gaggawa na RRT. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.